babban jami'in tsaro ga marigayi Janar Sani Abacha Manjo Hamza Al-Mustapha ya sayi form din jam'iyyar Action Alliance don tsayawa takarar shugaban kasa a zaben 2023. Al-Mustapha ya karbi form din ne a sakatariyar jam'iyyar ta kasa ranar Alhamis. Yayin da yake bayyana sha'awarsa ta tsayawa takara, ya yi alkawarin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ake fama da su a kasar. Ya kuma bayyana aniyar gwamnatinsa na haɓaka tattalin arzikin kasar ta hanyar samar da ci gaba mai ɗorewa. A daren Alhamis ne aka naɗa gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu ya jagoranci tawagar yakin neman zaben gwamnan jihar Ekiti na jam'iyyar APC mai mutane 61. Hakan ya fito ne cikin wata sanarwa da sakataren jam'iyyar na ƙasa Suleiman Muhammad Argungu ya fitar. Nadin da shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa suka yi na zuwa ne gabanin zaben da aka shirya yi a ranar 18 ga watan Yuni na 2022. Daga cikin tawagar yakin neman zaben akwai gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya da gwamna Abubakar Badaru na jihar Jigawa. Sauran sun hada da ministan ayyuka da gidaje Babatunde Raji Fashola, mataimakin shugaban majalisar dattawa Obi Omo Agege da dai sauransu. Za ku ji cewa akalla mutane 6 ne suka mutu sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai ƙauyen Karfi da ke karamar hukumar ta kai a jihar Kano. 'Yan bindigan sun kuma yi awon gaba da hakimin ƙauyen Yahaya Ido a yayin harin. Harin ya kuma yi sanadiyar jikkata mutane 3 kamar yadda rahotanni suka bayyana. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, tuni aka tura jami'ai domin aikin ceto wanda aka sace. Hukumar yaƙi da yiwa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC ta kama Akanta Janar na Tarayya Ahmed Idris kan badakalar naira biliyan 80. EFCC ta ce rahoton leƙen asiri ya nuna cewa Idris ya karkatar da kuɗaɗe ne ta hanyar kamfanoni na bogi, 'yan uwa, abokai da sauran ayyukan da suka saba wa doka. Rahotanni sun bayyana cewa ya karkatar da kuɗaɗen ne ta hanyar hada-hadar gidaje a Kano. A halin da ake ciki dai, Idris yana hannun hukumar ta EFCC domin amsa tambayoyi. Za ku ji cewa akalla rayuka 18 ne suka mutu a wani mummunan hatsarin mota da ya afku a Katari, wani ƙauye da ke hanyar Abuja zuwa Kaduna. Hadarin ya afku ne da sanyin safiyar ranar Talata kamar yadda rahotanni suka bayyana. Wata majiya ta bayyana cewa hatsarin ya hada da wata motar bus dauke da mutane 18 ne da wata trailer da take tsaye a kan titi. A sanadiyar hatsarin duk mutane 18 din sun kone kurmus. Kwamanda Hafiz T. Muhammad na hukumar kiyaye hadura ta kasa a jihar Kaduna ne ya tabbatar da faruwar lamarin. To jama'a, labarin kenan. Za ku samu cikakkun labarai a shafukanmu na zumunta da kafarmu ta yanar gizo, wato hausa.allnews.ng.